sakin sabbin fina-finan Indiya Hausa a duk sati, to sai dai kuma ta yaya za a yi mutum ya rika samun su kan kari? Abu na farko wato shine zaka shiga group ɗinmu. To amma ta yaya zaka shiga group ɗinmu shine ta wannan number kamar da kuka ganta. Wannan ita ce number da nake amfani da ita. Wannan number zaka iya tuntuɓa ta insha Allahu zan tabbatar da na amsa maka sako cikin lokaci duk da cewa muna samun sakuna fiye da kusan 1000 da wani abu a kowace rana ko kuma in ce sama da 500 ga kirayi sannan kuma ga sakunan waya haɗi da kuma sakonni na Telegram da dai sauransu. To amma kuma duk da haka muna kokari mu tabbatar da cewa kowa ya samu abin da yake bukata cikin lokaci. Ga wanda suka shirya samun sabbin fina-finai domin su biya kuɗi domin a sanya su cikin wannan group, wannan ita ce number da za ku iya amfani da ita. Baya ga wannan kuma muna da tsari na musamman wanda yake kan WhatsApp. Wayanda ba su amfani da Telegram to ni su ta zo kusa. Muna da group na WhatsApp, muna da kuma group na Telegram. Hanya biyu kaɗai ce za ka iya samun fina-finai, Telegram ko kuma kan WhatsApp. Idan dai ka tabbata kana buƙatar sabbin fina-finai za ku iya tuntuɓa ta akan wannan innan lambobi domin ka ji yanayin yadda tsare-tsaren mu suke ta da za ka iya mallaka fina-finai cikin sauki sannan kuma da rahusa. Kamar yadda kuka sani sunana Muhammad Abdul, ni ne shugaban sashe na bangaren fina-finan Indiya Hausa a arewacin Najeriya kuma dillali wanda yake safarar fina-finai a kowane reshe wanda ya shafi Afirka gabaki daya. Mutanen Nijar muna ƙara godiya sannan kuma tsarin ku na VIP har yanzu yana kan naira sefa jika 2. Yan Najeriya kuma kuna biyan 2500, yan dalolin kuna biyan naira 5000. Dalilin da yasa nake faɗa muku saboda akwai wanda kawai za su zo kan wato WhatsApp su zo su ringa wasu maganganu wanda ni kaina ban fahimce su ba. Don haka kasuwanci ana yin sa ne domin kowa ya amfana. Zan baka kai kuma zaka bani, mu kuma zamu bawa kamfani wanda yake kashe dare da rana yana tabbatar da cewa ya inganta muku fasara domin nishadinku. Sunana Muhammad Abdul, ne shugaban sashen bangaren fina-finai, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.